wanda mayu suka dama, ina wanda kamun ba kai masa yawa a jikinsa duk abin da ya taɓa sai ya lalace, ina mai yawan firgita a rayuwarsa yana tsorata saboda sharrin mayu, kana mafarki da abubuwa da yawa, mayu sun dame ka sun addabi rayuwarka. Dan uwana ga wani sirrin maganin mayu. Billahi azim ka aikata wannan sirrin duk masifar maye sai ya ganka ya barka wallahi duk bala'insa. Duk bala'in maye ko yana ganin tsuntsu daga sama ya faɗo ya mutu ya gasu, ka je ka aikaci sirrin nan. Ana rubuta wa iya kadu ne, ka kalle ta ga wa iya kadu daga nan zuwa nan gurin ga suratul ga bakin suratul ɗinta nan. Ana ga suratul ɗinta nan ana rubuta ta, za ka iya rubuta ta ƙafa 313, idan kuma baka iya ba za ka iya rubuta ta ko ƙafa 12 tsawon sati ɗaya, amma an fi so a rubuta ta ƙafa 313 sai a samu, idan ka rubuta ta 313 za ka je ka sassako bayan farar ƙaya za ka samu bayan farar ƙaya